ra'ayin mutane kusan ya bambanta ne ko yana kasuwa ne gida uku akan fahimtar yin azumin arfa ranar asabar, ma'ana ko mu ce yin azumin nafila ranar asabar. Bangare na farko zaka samu da daga cikin mutane, wasu daga cikinsu suna yi ne don tsoron Allah, suna yi ne don neman gaskiya, suna tambaya ne da a ƙara musu haske, ma'ana suna yin abun ne don tsoron Allah ba don wata manufa ba ko kuma ra'ayi. Kara na biyu kuma su ne waɗanda suke yin abun wato suna tambaya ne dama saboda ba sa so, zaka ga suna bin ra'ayin cewa baya halatta ya asabar saboda shi dama baya son yin azumi, shi dama baya son yin wannan azumin, yana tunanin wahalar da zai sha, da haka yana neman wata fatawa ne wadda za ta nuna haramcin yi din saboda dama shi ba so yake yi ba. Kaga wannan shine kashi na biyu. Kashi na uku kuma wasu kuma suna ainihin bin ra'ayin malami ne, ni na ra'ayin fantami bari in bi ra'ayin fantami, ni na ra'ayin Amin Daurawa bari in ra'ayin malamin Daura, ni na ra'ayin abin da ya shafi Albani to bari in bi Albani. Wannan shi ake ta taqlidul a'ma. To yan wa wannan kallo guda kun gaba ɗayan su suna kuskure banda kashi na farko, shine masu yi dan neman gaskiya. Idan kana neman fatawar cewa hukunci azumin arfa ne dan karkai kai, wannan ka ji tsoron Allah. Sannan yan wa ku fahimci wani abu, fatawar malamai akan yin azumin arfa ranar asabar ta kasu gida 5 ko 6. Akwai wanda suka ce wannan hadisi din da ke magana akan cewa kada a yi azumin arfa hadisi ne wanda yake sahihi ya inganta. Akwai wanda suka ce wannan hadisi ne wanda yake mansuhi an shafe shi saboda wasu hadisai suka shafe wannan hadisi. Akwai wanda suka ce hadisi ne muttarib, akwai wanda suka ce hadisi ne shadda, akwai wanda suka ce hadisi ne da'ifi, akwai wanda suka ce hadisi ne ta'arud, mana ya ci karo da juna da wasu hadisai. Mana hadisin ne ya ci karo da hadisin Ummu Salma, kamar yadda ba na wasu daga cikin irin su Ibn Qayyim, ba Ibn Qayyim ba, wasu daga cikin abin da ya shafi manyan malamai suka kawo akan haka. Yan wa abin da zamu ce akan haka shine yan wa ka ajiye hankalinka ka huta. Dukkanin malaman da aka baka labarin sabanin fita wannan, kowannen su yayi bincike da tsakaninsa da Allah. To ka fahimci cewa su kala 5 gaba ɗaya sun da ifata da hadisin. Kal wanda yace shazi ne, kan wanda yace munkar matanan wa sanadan, kan wanda yace kamar irin Auza'i ya ce hadisi ne munkar matanan wa sanadan, irin su ko kuma irin Auza'i ya faɗa wata magana mai cewa shi ya ji hadisi amma bai faɗa ba, sai da ya yadu irin su Auza'i da sauransu. Da irin wanda suka ce hadisi ne da'if, da suka ce hadisi ne na kadhib ƙarya, da suka ce hadisi ne ta'arud, duka wannan nau'in hadisi ya ga hadisi ne wanda yake da'ifi bai inganta ba. To a kala 6 sai aka ce maka mutum ɗaya ne, ma'ana wasu kala guda, ma'ana fahimta guda ce kadai ta nuna cewa hadisin ne haramun ne a azumin arfa na asabar, amma kuma kala 5 sun nuna cewa ya halatta. Da Allah wane zaka dauka? Wanda kuma dukkanin suna yi ne akan ma'ana tsakanin da Allah ba da sarai ba. Da kowa ya hutar da kanshi, yin azumin arfa ya halatta ranar asabar.